wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya albarkaci wannan majalisi namu da zuwan malaminmu uba kuma kaka inda a bangaren abin da ya shafi karatu ne, shi Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu ya zo ya amfana da mu da waɗannan kalmomi. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma wanda ya sanadiyar kawo shi da ziyarar wannan majalisin Allah ya saka musu da alkhairi gaba daya. A bayana da yan uwana kuma malamanmu su a Sheikh Sha'aya Yusha da babana Dr. Uthman Ibrahim Suleiman Giyare, waɗanda na tabbatar kowane ɗaya daga cikinsu yana da ɗan kalmomi da zai fa'idantar da mu bayan da shi malaminmu kuma uba a gare mu. Don haka ya ɗan uwa, don abin da nake so in karkare zuwa gare shi, kamar yadda ɗazu muka fara magana akan asarin da aka ruwaito daga Ali ibn Abi Talha daga Abdullahi dan Mas'ud akan ma'anonin mecece ake nufi da wannan amanar, wanda malaman tafsiri suka yi ta fassarawa da ma'anoni iri daban-daban. Wasu su ba da ma'anar wannan amanar akan rukunan musuluncin nan ne guda 5 su ne ake nufi da amanar. Wasu su faɗaɗa su shigo da wasu abubuwa da suka shafi duk wanda ya siffanta da su za a siffanta shi da kyawawan ɗabi'u, irin rike alkawari, irin kyakkyawan mu'amala na zamantakewa tsakanin mutum da mutum da dai sauransu, wanda duk dai idan aka hada aka je aka dawo duk abin yana komawa ne zuwa ga abin da muka ambata cewa ma'anar wannan amanar shine Allah madaukakin sarki ya bada yanci wa dan adam na cewa idan ya so ya bauta wa Allah madaukakin sarki, in ya so kuma ya kafirce. To amma dai sama da ƙasa da duwatsu waɗanda Allah ubangiji ya ambace su a cikin wannan ayar, su sun nuna wannan amanar ta yi musu nauyi, ba za su iya ɗauka ba. Shi kuma ɗan adam ya ce ya ji ya gani shi zai iya ɗauka, don haka Allah madaukakin sarki ya ɗora masa. A ƙarshe Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa duk halittun da suke bayan ƙasa, kamar yadda muka ambata a baya, masu bauta wa Allah madaukakin sarki ne, amma salon bautar ba irin na ɗan adam ba ne. Ta ina ne suka bambanta? Shine su suna bauta wa Allah madaukakin sarki ne ko da su ko ba su, ko su masu ibada ne. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Duk abin da kika gani a bayan ƙasa yana tasbihi wa Allah, yana bauta wa Allah, amma ku ɗan adam ko ne ba za ku iya gane ya ne salon tasbihin ko ya ne salon ibada ba. Amma babu wani abu face Allah madaukakin sarki yana wannan halittar Allah ya ɗabi'antar da shi akan bautar Allah. Sannan a wani wajen Allah madaukakin sarki ya ce alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, sai ya ce wa shamsu wal qamar wan nujum wal jibalu wash shajar wad dawab, sai ya ce wa kathirun minan nas. Duk sauran waɗannan halittu da Allah madaukakin sarki ya ambata ya nuna duka suna bauta wa Allah, duk suna sujuda wa Allah madaukakin sarki a gaba ɗayansu, na rana da wata da taurari da sammai da duwatsu da waye, duk suna yin sujuda don bauta wa Allah madaukakin sarki. Amma da aka zo bangaren mu ne mu, sai Allah ya ce wa kathirun minan nas, da kuma da yawa daga cikin mutane. Ya nuna ba kowa da kowa bane ba, cikin mutane ba kowa da kowa bane, amma sauran waɗancan halittun kowa da kowa, komai da komai yana sujuda, yana ibada wa Allah madaukakin sarki tau'an aw karha, ko da son sa ko a bisa tilas yana bauta wa Allah. To mu ɗan adam da muka gingimo wannan amana muka ce mun ji mun gani, to mu ne waɗanda kalubale yake kanmu, mu ne kalubale yake kanmu, yaya za mu wanye da wannan amana. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce innahu kana zaluman jahula. Shi dan adam dama mai yawan zaluntar kansa ne, kuma mai jahiltar ƙarshen al'amari ne. In banda wannan, to abinda duk sama ko sammai da ƙasai da waɗannan gingima halittu na duwatsu suka nuna gazawarsu ba za su iya ba, to kai dan adam wane ne kai? To amma wanda Allah madaukakin sarki ya datar da shi, ya zaɓe shi, sai ya ɗora shi a bisa abin da yake so na bauta masa shi kaɗai, to kuma a ƙarshe can al'amari kuma bayan an mutu an tashi an yi hisabi, to shi kuma shi zai more a gidan aljanna, wanda kuma su waɗancan ɗin kuma su ba sa da wannan ni'ima, saboda ɗabi'ar da salon ibadar ba iri ɗaya ba ce. To
to fatar mu Allah madaukakin sarki ya tabbatar da dogaragan mu akan bautawa Allah shi kadai. Allah ubangiji ya sanya mu daga cikin sa masu yin daidai, kuma Allah madaukakin sarki ya karba mana, don ba yin ibada ba samun karbuwarsa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, wanda ke samu Allah ya karba daga gare shi shine wanda ya zama mai takawa. To mu yi tayi fa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ai ta bauta tukuru, ai ta yin alheri, Allah yana gani, Allah ya san abin da muke yi. To mu yi tayi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karba mana, Allah ya tabbatar da mu a cikin bayinsa waɗanda suka tsayu akan wannan amana da suka ɗauka. Allah ubangiji ya tabbatar da dogaragan mu a kansa. Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar mu akan wannan, sannan Allah ubangiji ya riskar da mu zuwa ga kyakkyawan makomar da ya tanada ga waɗanda suka tsare wannan amana daga cikin bayansa. Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya mana kariya daga azabar wuta. Yadda muke haɗuwa a wannan majalisi ne albarka, Allah ubangiji ya nuna mana lokacin da za mu haɗu a aljannar firdausi muna lalai marhabin da junanmu. Waɗannan kalmomi zan taƙaita a kansu. Abin nan ban sani ba cikin su malaman namu wane ne zai fara zuwa ya dan gabatar da abin da zai gabatar kafin shi profesa ya dawo. Amma dai da malam Sha'aya da abbana Dr. Usman Ibrahim Suleiman Biyade, duk wanda zai fara gabatar da abin da zai gabatar, kada ya tafakkar ma'ajuwar mashkura. Subhanaka wa ta'ala la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhamdulillahi rabbil alamin. أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya kawo mu wannan lokaci, ya albarkace mu da wannan wata na Ramadan. Kamar yasa muka fara shi, ga shi yau har muna azumi na 24. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukan, Allah ya tausaya mana ya karɓi ayyukan. Wannan kishin ruwa da zafin rana mai kama jiki da ake yi, Allah ya sa ba aikin maza ne. Allah ya ba mu lada akan abin da yake. Muna godiya wa Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan majalisi namu da halartar malamin Sheikhul Allama Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda ya sharrafa ya girmama wannan majalisi da halarta, wanda na yi korafi na a rajin dakiya lokacin da muka raka malam mota. Ta ce haka makon lahu, yanzu kan kayi kusa ka motsa mana abin na mata, kishin ya kusa da motsa. Musan wannan profesan wanda irin addu'a yake yi, duk inda ya gaice ka sai ka je. Ya je masallacinsa ya yi sallar juma'a, ya kuma ba ya yi sallar juma'a, ya zauna a majalisun tafsirinsa na maza, kuma ya kawo shi nan ma, ni kuma ko ɗaya bai jina ba. Da ce da wannan bai daɗin motsa mana abin namu kishi, mu ma mu dan motsa kishi. Amma da insha Allah ta'ala wanda juma'a ne ba zai sallar juma'a a masallaci ba. Da yake yau kamar rufewa ne, kuma ni ban ma samu jawaban da aka yi duka ba. Galibi irin wannan ta kan ɗauki wani abin da aka tattauna a kai ne, kama kaɗan ba da gudunmawar ka. To na zo a makare saboda na tafi rufe wani karatun makarantar mamanmu Hajiya Aisha bintu Musa Awak. Akwai tafsirin da ake gabatarwa a makarantar ta da take Turun, to su ma ana rufewa yau. Kuma ni ma an ce ni ma a can babba ne, kamar yadda aka gaici bala a nan, ni ma aka gaice na da kasan ba kuma manya ba sa wani gaba sai ka ce ni ka kujera. To shi yasa na dan makara kafin mu rufe can mu tafi.
ina roƙon Allah mu da duka ya sanya a cikin mizanin ayyukan da dan abin da zan faɗa shine kullum malamai suna gaya mana watan Ramadan jami'a ce mai zaman kanta, ilimi ne mai yawa a ciki fannoni daban-daban. Duk abin da ake karantar da mu a cikin watan so ake yi implementing ɗinsa a cikin rayuwar mu gaba. Kowa in watan Ramadan ya zo za ki ga ta ɗan motsa, wanda ba ta kokarin ibada ma za ki gani ta ɗan lallaba tana ɗan tagazawa. Wata yanzu sallar kiyamun lailin nan da kika ga ana ta yi da tahajjudi har da ya motsa fuska mijinta ya hana ta zuwa tahajjudi, amma duk da haka wata yar Ramadan ya wuce to sai Allah kai mu ita da tashi da ta ɗan motsa ta yi wani abin to ya kamata mu fahimci cewa dukkan abin da ake koyar da mu a cikin watan Ramadan nan ba wai manufar shine iya watan Ramadan kawai za mu yi shi ba. A mu so ake mu zama bayin Allah ba bayin Ramadan. Ana so mu zama rabbaniyun ne ba ramadaniyun ba. Mutanen Allah koyaushe ayyukan da muka koya a cikin watan Ramadan nan mu tabbaka su a rayuwar mu gaba ɗaya. Ibn Qayyim rahimahullah yana cewa akwai wasu abubuwa guda hudu ne fahimta wanda suna kawo matsala ne a rayuwar mutum. Wasu daga ciki suna kawo mutum matsala a rayuwarsa ta duniya da ta lahira, ko kishe duka suna kawo mutum matsala a rayuwarsa ta duniya da ta lahira. To yana daga cikin hikimar da watan Ramadan ya zo sai aka nemi yadda za a daidaita masa waɗannan abubuwan don kar su nesan tashi da ubangijinsa. Waɗannan abubuwa guda hudu kowanne daga ciki in aka yawaita shi matsala yake zama, ya zama matsala wa mutum a duniya ya kuma zama masa matsala a lahira. Ya hana shi abin kirki a duniya, ya hana shi abin kirki a lahira. To sai aka shar'anta a cikin watan Ramadana dabarun da za su sa mutum ya rage su. In ya rage su kuma watan Ramadana ya wuce ya saba tsawon rayuwarsa sai ya ci gaba da karanta su saboda su yawan su matsala. Waɗanda abubuwa guda hudu, na farko ya ce yawanci da yawan sha, yawancin abinci da yawan shan abin sha yana daga cikin abin da ke kawo mutum matsala a rayuwarsa ta duniya, kuma yana kawo masa nisantar ubangiji. A fili yake dukkan mutumin da yake yawan cin abinci ko yawan shan abin sha, to ko da a duniya ne, a duniya in ana neman wani aiki ma na kuzari shi ba zai kuzari ba. Duk inda kika cikinki kai kai tirci to ba za ki abin kiki ba. Yanzu ba ana cewa bai ta karatu alkur'ani ba, da Ramadan a ta karatu alkur'ani. To yanzu ki kawo wa mutane guda biyu abinci, wannan ki kawo masa ɗan daidai abincin ya ci daidai, ya ci ya sha ruwa da wani ɗan abincin daidai yadda ba zai zama ya cika masa ciki ba. Wannan kuma a bata abincin ta cika kyatin ta ɗora ruwa tana nishi, ki ce so da ke ku zauna kai karatun alƙur'ani ko na awa biyu ko na awa uku. Wannan da ya ɗan ci abinci daidai misali zai iya jurewa tun da ba yunwa yake ji ba, zai iya jurewa tsawon lokaci yana karatu kuma yana jin nishaɗin karatu. Amma duk wanda ta cike cikin ta ta sha ruwa ta yi tatil, don na tabbatar miki da hamma da gyangyaɗi ko ba haka bane da miƙa a cikin awa uku nan za ku kwashi awa 2 da minti 50 in aka yi wasa. Sauran 'yan mintunan ne za ta amfani da su. To yawancin abinci Ibn Qayyim ya ce yana daga cikin abin da ke kawo mutum matsala a rayuwarsa, yana kawo matsala a lafiyar jikin mutum, sannan baya ba shi dama ya nemi kusaci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk sallar daren nan da ake magana manzon Allah yana yi, kun yi tsammanin inda manzon Allah cikin sai yake dam sallar nan za ta yi wuri? Ba za ta yi, ba za ta yi ba. To Ibn Qayyim ya ce shi yasa sai a watan Ramadana daga cikin makasudin shar'anta azumi yace a cikin watan Ramadan nan in ka ci abinci tun daga alfijir ba za ka sake cin abinci ba sai yaushe
sai rana ta faɗi. Kuma shi ma wani ikon Allah ba a ci abincin da yawa. Galibi za ki ga mutane yanzu aka sha ruwan musamman yanzu da ake tsananin zafin ranar nan, za ki ga mutane ba sa ci abinci sosai. Yawanci sai dai a tasha ruwa, tashar ruwa, a tashar ruwa, a tashar ruwa. To ana so jikinki ya saba da cin abinci kaɗan. Amma mutum a rayuwarsa in ya zama kullum yame-yame, ci ba shi da aiki sai ci kawai. Da ya juya nan abinci, da ya juya nan abinci, da ya juya lamushe-lamushe, kwaɗayi, kwalama, to waɗannan abin ba sa bane sai abin girki. Don haka sai aka shar'anta barin cin abinci, a karanta cin abinci don jikin mutum ya saba da shi. To wannan abin ana so ki saba da shi har bayan Ramadana, ba wai ni Ramadana kare ba. Ba a so mutum ya zama mai yawan cin abinci da zai cika cikinsa tatil, ko kuma ana cin abinci sau uku shi kuma yana ci sau 5 ko sau 6. In dai ba lalurar rashin lafiya mutum har da shi ba, to yawaita cin abinci akai shi kansa matsala. Don kai me ce sai aka shar'anta haka. Ya ce sannan na biyu daga cin abin da ke kawo matsala wa mutum a rayuwarsa kuma ya kawo masa nisantan ubangiji akwai yawan barci. Kuma abin da ke haifar da yawan barci, yawan cin abincin yana haifar da yawan barci. Yanzu duk wanda suke so su yi sallar dare, to in har wannan zai ci abinci cika cikinsa lokacin da zai kwanta, to barcinsa zai nauyi. Wanda kuma ya ci abinci ne misali ya kwanta, to zai iya tashi da wuri ya ibada, amma wannan sai kasa da shi. Ashe cin abinci shine ma asali ke kawo yawan barci, wanda yawan barci kuma yana daga cin abin da ke sa mutum a duniyarsa ma baya cin fiye. Abin da kake so ka yi in bacci ya miki yawa ba za ki ba. In ke yar kasuwa ne a cikin gidanki kina dan kasuwancin sai da magi da kuli-kuli da daddawa da waye in Allah garbe ki da yawan barci sai mutane sun gama cefane a unguwar kafin ki farka. Kina ta barci, kowa ya gama cinikinsa. Kin ga a duniya ma matsala ne kawo miki. Bayan ce wani ya je kasuwa, shi bai saba shan fura da nono ba. Da ya je kasuwa da wuri kafin ya kunce lilarsa sai aka yi masa damun fura da nono. Ya ta sha siga. Aka kawo masa ya sha ya yi tatil kafin lokacin buɗe kaya. Sai ya ɗan jingina a jikin lilarsa. Ai farkawa da ya kawai sai ga ana naɗa kaya an tashi a kasuwa. Shi ne ya ce shi daga yau wannan giyar ta sai ya daina sha. Wai ya ɗauka giya ce. To kun ga abin da ya ja masa wannan abin shi ne me a asalin ci shi ya kawo masa yawan barci har a rayuwarsa ta duniya bai samu matsala. Shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai abin da yake karantar da mu yace bi hasabi bi adam wa luqaymatun yuqimna bihi sulbu. Annabi yace ai dan adam ƴan lomomi kaɗan da za su tayar masa da bayansa ya ishe shi rayuwa. Yace amma in ba makawa sai ya ci abincin, to fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Annabi yace to in ya zama dole sai kai lomomin da yawa, to kaga kashi daya ka raba cikin kashi daya ka ci abinci daya ka sha abin sha daya kuma ka bari saboda ka rika yin numfashi. Wai an tambayi wani malami, wani ya ci gafarta malam na zo ci abinci ne sai na manta ban yi bismillah ba. Aka ce to sai ka ce bismillah awwalahu wa akhiruhu. Sai ya ce to in ta doma ta biyu ma na manta ban yi ba. Aka ce to sai ka taru. Ya ce to kuma na manta ban yi ba. Ce ni ta abinci har noma ba ke. Tunda ka manta a tabi kama yana ganin cewa an noma ne ba ke cin abinci. To duk irin waɗannan Ibn Qayyim yana ganin cewa suna daga cikin sirrukan da mutum zai koya a cikin azumi. Ya saba sai aka shar'anta masa sallar dare saboda ya rage masa yawan bacci. Ayi tarawihi ko ayi qiyamul layl a samu lokaci ana dare. Kamar yadda na ga muku da yawa daga cikin mutane ba sa yin qiyamul layl in ba Ramadan ya zo ba. To amma a Ramadan nan da yawa ana kokari. To wannan abu so ake a saba da shi. Yace daga ciki na uku abin da ke kawo matsala wa mutum yace yawan magana yace na daga cikin abin da ke kawo matsala wa mutum a duniya da kuma lahira. Dan mai yawan magana a duniya to yawan kuskuren ta zai gaba. Gwargwadon mutum yadda yake yawaita magana gwargwadon yadda zai yawaita kuskure. Da zarar an faɗi magana a ce ai wancan ta ce gaza sai ce wancan ga saboda yawan maganar nan za ta faɗa. Wata an ce kin ce kaza ta ce ni yaushe na faɗa aka ce tun faɗa an ce rana kaza ta din. Wallahi wannan yawan magana ta wakan zan faɗa ma ban san na faɗa ba. Wato ita da kanta tana hukunci wa kanta cewa ita bai yawan magana ce. To Ibn Qayyim yace yawan magana yana daga cikin abin da ke kawo mutum matsala a
a duniya a cikin rayuwarsa ta duniya. Al-Imam Shafi'i yana cewa an-nutqu zainun wa sukutu salamatu fa idza laqata fala takun mithara ma in nadimtu ala sukuti marratan wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. Yace ita magana ado ce amma shiru kubuta ce. In wanda bai ce kuma ba ya kubuta. Duk iya maganar ka in dai kana yawan yi to wata ran zaka zo ka ce wani ne yace kaza ya matsala, amma wanda ya shiru shi bai faɗa ma ballantana ce ya faɗa. Yace to fa idan na fala ta tumi tsara, yace in ya zama dole zaka yi maganar to kar ka yawaita. Yace domin ni ban taba yin shiru na yi nadama ba. Yace amma sau da yawa zan yi magana in yi nadama, me yasa ma nayi, me yasa ne. Ibn Qayyim yace shi yasa aka shar'anta yawaita karatun alqur'ani a cikin Ramadan, saboda wanda ya dukuba akan karatun alqur'ani ina yake da lokacin hirar banza da ta'i da surutu bai da shi. Yace shi yasa kuma duk wata yasasshiyar magana marar amfani ko magana ta batsa ko magana ta hayaniya duk aka hana mai azumi, saboda ya saba da karanta magana. In zai yi magana ya zama cewa duk abin da zai faɗa yana tunanin cewa wannan abin mai amfana mutane. Na ƙarshe abin da yake kawo matsala wa mutum shine yace mukhalatatun nas, yawan cakuɗe ne da mutane ko yaushe kai baka lokacin da kake karanta gaban da kai kare. Yace shi ba wannan matsala, saboda gwargwadon yadda kake yawan mu'amala da mutane gwargwadon yadda zaka yawata musu kuskure. Yace to ana so ya zama bawa yana kadaita wani lokaci shi kadai da ubangijinsa, ya zama tsawon lokaci ba abin da yake sai ambatar Allah subhanahu wataala. Kai ko zama yake yana tunani akan halittun Allah da ikon Allah da kudurarsa akan abubuwa za su taimake shi wajen bin Allah subhanahu wataala. Yace shi yasa kuma aka sharanta itikafi, saboda a itikafi zaka yanke alaka da mutane. Mukhalaqatun nas zaka yanke, ya zama kawai kana ta alaka da ubangiji ka da kai. In mun kula da itikafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan ya shigo masallaci manzo Allah sai an masa tantance shi kada ya ware dan karya rika mu'amala da mutane. Duk wannan makaranta ne wato mutum idan ya shige ta a cikin watan Ramadana ana so ya koyi waɗannan abubuwan ya rinka yi. Babu riba ga dan makarantar da zai je makaranta yayi digiri shekara 4, amma duk wannan karatun da ya a cikin makarantar ya fita a cikin makarantar da ya daina aiki da shi to bai samu kuma muke. Idan har a watan Ramadana zai zo duk abin nan da aka ce mitai, amma watan Ramadana ya kare kuma duk mu daina koma yin abin da muke yi mara kyau. Duk abin da muke na alheri a cikin watan Ramadana mu yanke shi, to gaskiya wannan certificate nan ba mu cancance shi ba. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya mana albarka. Ayyukan da muka yi a cikin watan Allah madaukaki ya sa mun yi domin sa, kuma Allah ya sa a cikin mizanin mu na ayyukan lada. Malamin mu Professor Mansur Isa Yalwa da yake kokari wajen jagorantar dukkan karatukan da ake a wannan tsawon shekaru, muna roƙon Allah madaukaki ya saka masa alkhairi, Allah ya masa albarka, zuriyarsa Allah madaukaki ya masa albarka. Duk abin da ya sa a gaban alheri Allah ya tabbake shi. Maman wanda ita ce Hausawa suke cewa kan uwar gani, wanda ita ce tushen wannan alheri gaba ɗayan sa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mata kyakkyawan ƙarshe. Domin mama na a duniya ba addu'ar da take so ga mata irin wannan, shi yasa kullum na mata addu'a da nake farawa. Mama Allah miki husnul khatima, Allah ya mana mu ma baki ɗaya Allah mana kyakkyawan ƙarshe. Dan na ji suna amsawa kasa an ware magana ta gare ku. Kar ka ji kyashin kai addu'a wani dan uwanka ko a masa ka ce amin, dan da wanda ya addu'a da wanda ya ce amin duk sun yi addu'a. Idan kai addu'a wa mutum lokacin da kai masa addu'a, kai kuma mala'ika zai ce wa laka mithluhu, sai ya ce kai kuma Allah, mala'ika ne zai ce Allah ya maka abin da ka roƙa masa. Ba ina ganin addu'ar mala'ika ita mutum ko da haka kaga mu ne da riba fiye da Allah ya mana husnul khatima baki daya. Waɗanda suke da hannu cikin dukkan karatutukan da ake yi a wannan wuri, Allah maka kuke saka masu da alkhairi. Waɗanda suka sa gudunmawa, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, gaban babanmu Allah shi bawa, Allah maka kuke saka masu da alkhairi. Babanmu Sheikh Jafar Muhammad Adam, Allah maka kuke saka masu da alkhairi. Duka Allah mana albarka baki daya. Waɗannan ƴan kurbobi ne ke cewa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi